Maryama ke dake ƙauna yau Maryama. Maryama ke nike ƙauna taso, ƙaunar ki ta shige ruhi na taso, farin ciki na ƙauna da shi ne so, idan na sabe ki Maryama shi kenan. Maryama gimbiyar mata ce ke, sarauniyar duka mata Maryam ce, kwarai a ƙaunar ki ni daidai dace, ki tamke so ta ƙauna ta Maryama. Samun ki Maryama babban sa'a ce, auren ki Maryama babban lema ce, na gode Allahu daidai dace, ƙaunar ki ta shige ruhi na kai Maryama. Ta ƙauna ta har abada, domin za ki ce Maryama na yarda, ƙaunar ki zuciya ta ma ta shaida, idan na aure ki Maryama shi kenan. Me kyan halice da sura na yarda, kyan tarbiya na ki Maryam na shaida, akan ki zan tura komi na yarda, ƙaunar ki ta shige duka ruhi na. Maryama gimbiya taso taso, alƙawari na aure ne zo taso, idan da ke babu kunci zo taso, na rike san ki ba zancen sauyi. Kadai ce Maryama jigona, a ko'ina san ki Maryama zan nuna, ta so gare ni dai Maryama mai sona, ƙaunar ki ta mai duka ruhina.